cewa tun da wannan mulkin na siyasa ya fara, in ka bi ƙididdiga ta gwamnati ma za ka ga talauci ya ƙaru, rashin tsaro ya ƙaru, lalacewar waɗannan critical infrastructure wato abubuwa kamar su hanyoyi da ruwa da lantarki da ya ƙaru, wato duk wani abu dai wanda ka sani al'umma tana buƙatar shi ya lalace. Ka iya cewa wannan mulki da aka yi na demokuraɗiyya, ka ma iya cewa tun da aka fara shi na shekara 27 da suka wuce har zuwa yau, arewa ka ma iya cewa ƙasar baki ɗaya ƙara lalacewa take ba gyaruwa take ba. To wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa shugabanci shine ya ɓaci. Duk inda za ka je ka kawo ka ce a'a da wane ne jarabawa ta lalace, ilimi ya lalace, duk sun lalace, wannan tafasil ne, wato kamar meta abu ne na details, kana iya kamar cewa da kaza, amma a jumla kuma saboda ba lokaci duk abubuwan nan shugabanci ne ya lalace, kuma duk ran da aka yi sa'a shugabanci ya gyaru to arewa za ta dawo da martabarta. To